Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana maza da mata, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a wannan lokaci. Barka da zuwa wannan tashar ta mai albarka, wato na Amna's Beauty Tips. Idan kai bako ne ko kuma ke bakwa ce a wannan tashar ta mai albarka, ki danna mana subscribe ko kuma ka danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu a duk sanda muka daura. To a yau muna dauke da wani sirri ko kuma in ce na haɗi na musamman game da mata ko kuma in ce mace da take da karancin ni'ima tare da bushewar gaba, macin da bata da ni'ima ko kuma bushewar gaba. To a yau dai yan uwana, wannan haɗin yana da matukar inganci, sannan haɗi ne mai matukar amfani. Yar uwata, wato cikin wayannan haɗin da izinin Allah ta'ala, idan kika yi wannan haɗin yar uwata zaki rabu da wannan matsala ta bushewar gaba. Yar uwata, wato abu na farko da zaki samu minanas. Da fatan kun san minanas, sannan zaki samu kankana, sannan da ɗan kumasa, kanamfari yar uwata, da kuma ganyen idon zakara yar uwata. Wayannan abubuwan da na lissafa yar uwata su zaki samu waje ɗaya, ki haɗe su, ki ɗauki ɗan kumasa ki daka ta, sannan da sauran kayan haɗin amma ban da kankana. Idan kika daka ta yar uwata, zaki zo ki samu wato shi kankanan, ki ɗauko wa'ina abubuwan da kika daka ga baki ɗaya ki juye cikin kankanan. Idan kika juye cikin kankanan, sai ki blending ɗin wannan kankana ɗin. Idan kika yi blending ɗin wannan kankanan yar uwata, sai ki ɗauko wato madara pik. Wato madara pik ana nufin madara ta ruwa. Yar uwa, idan kika samu madara ta ruwa kika sa, idan baki da madara ta ruwa, idan yogurt kike da ita kya iya sawa, amma an fi buƙatar wannan madara ta ruwa ɗin a ciki. Idan kika samu madara ta ruwa yar uwata kika saka, zaki juya ki juya, sannan zaki ɗauko zuma mai kyau, zuma wanda ba algus a cikinta, saboda akwai zuman da muke samu a yau bayan Allah sukan sa suga a cikinta saboda zamba cikin aminci. To Allah ka tsare mu da cuta. To ki samu zuma mai kyau wanda kin san cewa idan kika sha babu matsala. Zaki ɗauki zuman nan ki saka ciki kamar misalin cokali 4. Zaki juye ki juye yar uwata, ki hada. Idan kina so wajen blending, zaki yi ki sa zuman ki hada ki blending da shi lokaci guda, saboda ta shiga lokacin da kike so. Zaki yi ki blending, ki amfani da wannan madara ko yogurt din, ki zuba a madabin ruwan da zaki blending da ita. Saboda zan yi bayani ne saboda yan uwana su fahimci me nake nufi a nan gurin. Idan kika yi blending yar uwata, zaki dauka ki shanye. Bayan awa ɗaya ki dauko zuma cokali ɗaya ki sha. Bayan wata awan ki dauko zuma cokali ɗaya ki kuma sha. Yar uwata, wata kin sha zuma cokali 2 kenan bayan wannan haɗin da kika sha. Sannan idan kika zo kafin kwanciya, zaki matsi da zuma. Yar uwata, wannan haɗi ne haɗin matsi da ni'ima ne guri ɗaya. Zai matse ki sannan zai baki ni'ima. So da fatan yar uwata zaki gwada wannan haɗi mai matukar amfani. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu, sannan ku tura wa yan uwa mata su ma don su ƙaru da shi. Ku tura ma yan uwa maza don su baiwa matayensu su ma su kalla su ƙaru da shi. Ni ce takuwar kullum, Anti Mami. Na gode.